Wato dama an ce ka yi amfani da ƙuruciya kamun tsufa, ka yi amfani da wadata kamun ƙunci, ka yi amfani da lokaci kamun ya wuce. Wannan dattijo shi ne ake kira da suna Tanimu Akawu, fitaccen ɗan Kannywood ne. Duk wani wanda ba yaro na bana bakwai ba, wallahi ya san bawan Allah nan. A Kannywood gabaki ɗaya ba a taɓa yin mutum mai fitowa a matsayin uba wanda acting ɗin masu kuɗi yake kyau da shi kamar mutumin nan ba. Akwai Tandarkin Kano, akwai Kabiru mai kaba, akwai Kabiru na Kango, akwai na baya-baya Rabu'u Rikadawa, domin Rabu'u Rikadawa akan wannan mutumin fa na bani. Kuna ganin Rabu'u Rikadawa ko? Baba ɗan Audu kamar ya wani irin daɗewa, mutumin nan ya fi shi daɗewa yana fitowa a uba a harkan masu kuɗi. Ya hisi Tahir Fage iya acting ɗin masu kuɗi. Saboda shi kwata-kwata a lokacin gani asa bai ma yi zubi da talaka ba. Kowane irin katafaren mai kuɗi hamshaki zai fito, irin attajiran nan masu kamfanonuwa masu me yayi kama da su, kuma haka magana shi ba ta irin magana talakawa ba. So amma wa'annan abubuwa guda uku da na faɗa, amfani da ƙuruciya kamun tsufa, amfani da wadata kamun rashi, amfani da lokaci kamun ya wuce, to a wannan lokacin shi wannan bawan Allah yana ina ko ɗaya da bai amfani da su daga ciki ba. Misali, tun muna ƙananu ana Alhaji kenan, ni a haka ma na fara sanin shi Alhaji. Daga baya ainihin sunansa Tanimu Akawu. Kun san da yan Kannywood akwai wani suna da zai iya bin ka a wani fim, to he daga baya ainihin sunan kai bayyana, kamar akwai Kumurci, Sha'ibu Lawan, akwai Damusa shine Tijjani Asasi, akwai Kazaza shine ma ainihin ban ma san sunan shi ba har yanzu. To irin wa'annan sunayen suna bin mutum. To shi wannan da Alhaji muke ce mai, shine Tanimu Akawu. Misali, akwai lokacin da Allah ya ji kan wani tsoho Kar'uzu. Wallahi bawan Allah nan ni dai ina ga iyayenmu matan suna yara yake fim, shi Kar'uzu kenan ya rasu. Tun fim na gidan rediyo iyayenmu duk sun ba mu labarin yadda yake fim. So wannan Tanimu Akawu ya taɓa fitowa yake wata magana, ni fa ku yi haƙuri mantuwa ce ban da ita. Ya ce shi Kar'uzu yana da 'ya'ya zaga-zaga, amma ya ce taimakonsa ne ba sa yi. Kun san duk garinsa ɗaya 'yan Jos ne, duk da wancan lokacin 'ya'yan fa sun nuna rashin jin daɗinsu, kuma babu wanda zai ga sunan mahaifinsu ne a ce wai ba su taimaka mai, wani ya rinka faɗi a media ba zai ji daɗi ba. Amma dai wancan lokacin ya ba da haƙuri, kuma ta wuce afuwan tun kamar rasuwarsa kenan. Afuwan magana ce. To amma kai Tanimu Akawu ina 'ya'yan naka suke? Misali, a wancan lokacin da kake da wadata kake nemo kuɗi, ai ba a ta zuru kake ba, kana da iyali. To 'ya'yan nan ina da yaƙinin ka ba su tarbiyyar boko da ta arabi. Shin ya zuwa yanzu ai sun kai tsararrakin mu. Misali, ba su aiki ne? In ba su aiki, matakin farko gwamnati za ka nema ta nema musu aiki. In ma ba su aiki, to kasuwanci fa. Ni abin da nake gani, dattijo kamar wannan da ya fafutuka ya wahala, ya aure da ƙuruciyarsa, kuma da ganin shi bai yi kama da wanda za a ce bai wadata iyalinsa ba, tunda ko afin mutum ne mai sakin hannu, kuma da ganinsa a zahirance ma haka yake. So ya yi amfani da lokacinsa, ya gwagwarmaya, ya nemo muku, ya muku tarbiyya. Shin saboda Allah da Annabi ku yanzu me kuke yi da ba za ku taimaka masa ba? Yanzu gashi nan dukanmu na 'yan midiya mun yafe ya shiga ƙungiyar Triple R rarara ya rinka taimaka masa da 100,000, 50,000 ya ci abinci. Duka 'yan midiya an yahe masa. Ka yi tallar tunubinka daga sama har ƙasa, domin a tsari na musulunci ma akwai ƙadamin da idan mutum ya kai an yadda ya ci mushe. Ka ci mushe, nama na mushe har kai guziri. In wahala ta kai wahala za ka mutu kenan. So balle kuma shiga ƙungiyar Triple R da ba radda ba. Saboda haka Baba Tanimu Akawu wallahi tallahi mutumin nan ya haifa. Tun muna makaranta allo muna 'yan kolawa muke kallon shi a fim. In muka ga ya fito a fim har rububin shiga muke, saboda mun san za a yi rashin mutunci. In ya fito a mai kuɗi ba kyau ba daɗi. Kuma yana fitowa a irin tsohon acting ɗin da Kabiru mai kaba yake fitowa, irin ya jagoranci 'yan daba ɗin nan. In yana son wani fili aka isiyan mai, ya je a yi rashin mutunci ko ta halin ƙaƙa ya mallakai. Abin na mansifa yi masa kyau. In yana son wani gida ko wani haƙƙin marayu ko wani kamfani, almundahana ko kotu,
ya fito a mara gaskiya, ya je kotun yana cije baki yana kafafa da lauyoyi, ya siya kowa. Duk irin wannan aktin din na kyau da shi. Amma kuma yan fim na rasa aka kuka zidda shi gaba ɗaya, kuka bar shi har ya zube haka. Wallahi in yana da kumarin shi ko a yanzu aka sashi a fim za a ci abinci da mutumin nan, domin ya iya. Irin tsohon aktin ne na Kabiru Mai Kaba, ba kowa ya sani ba. Kabiru Mai Kaba irin su Kumarci duk yaran shi ne, su Damusa da na faɗa, Tijjani Asasa, su Dumbadis duk yaransa ne. A lokacin shi da wannan ne wanda ya rasu, Garba SK ko Garba SK in ban manta ba, shi ma muna ce mai da shi zai ci banana a cikin fim din. Wani fim ne wanda ake ruwa na Maladere. So kun ga wannan bawan Allah yana buƙatar ɗauki, yana buƙatar ɗauki. Mun yahe ma Tanimu a kawo, a je a tallata Tinubu daga sama har ƙasa, triple R. Ka faɗa ka ƙara faɗa. 50,000 ɗinka in ka samu a Alhaji Dauda ka huta rara ya watsa ma account, maza je siyo kaji, ƙware ma daɗi lamba. Iyali kuma a taimaka musu. Amma ina kira da 'ya'yan Tanimu a kawo, ban san dai iya ƙoƙarin da kuke yi ba, amma mu a zahirance abin da muka gani kamar wannan dattijo ya yi fafatuka da ku tun da ƙuruciyarsa, yanzu ma ga yanan ya fito yana ta tada jijiyar wuya yana nema, kuma neman na in ya nemo ina da yakinin ba shi kaɗai zai cinye ba. Saboda haka darasi yan uwa, a cikin maganganun nan ka samu gehen da ka ɗauki darasi a ciki. Allah ya samu dace, amin sun ma'ani.